muliyet ma yadiwa kairam bayuriya bumbumali dubiya mumaya sayanga yana sabran zanabiya hankal mun ku bangane sabran da kun sin zanabiya ina da lar ku tabi wa ku amma wai yanzu saboda ta dan haifi yara wai kunya yake ji da nauyi ba zai ce mata yana kaunar ta ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda kake kaunar sa kace kana kaunar sa shi yasa bature da safe in ya tashi sai ya ce wa matarsa I love you in ya dawo daga office abinda zai fara in ya bugo mata waya daga office ko an gama waya bai ce yana son ta ba sai ya sake bugowa in ta ce what happened me ya faru sai ya ce I forgot to say that I love you now I love you ta ce thank you sai abu da dan soyayya hakan nan sunna ce ta annabi mu ya kamata mai wannan ba bature da ya kamata ba yana daga nuna wa mata kauna wanka tare da mace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tare da matansa yake wanka kai wanka tare annabi yake yi wanka tare da matarsa da bokiti guda daya suna wankan hannayensu yana haduwa a cikin ruwa yana daga nuna wa mace kauna sumbantar mace sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Aisha radiyallahu anha tace annabi ko alwala ya zai je masallaci in akwai ɗaya daga cikin matansa sai ya bi kusa da ita ya kisan ɗinta kamin ya wuce masallaci wanda masallaci zai je sumbanci matarsa me kake tsammani idan ya dawo wannan sunnar ma musulmai sun daina ɗabbaka ta sai aka bar wasu bature in zai fita waje ofis sai ya yi wa matarsa kis kamin ya tafi alhali sunnar annabi mace in ya manta ko ya je bakin kofa in ya tuna sai ya wayo ya ce hi daga can ta ce hi sai ya mutu sai ya ce ita ma daga can sai ta jiho sannan ya karasa fita wuce don ta haka sunna ce ta sunna ce ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wannan wajen zamantakewar ku da mazajen abu na farko da ya zama ku lura da su shine ana bukata in kina zaune da mijinki duk abin da kika san mijinki zai iya yin kishi akan sa kiyaye namiji yana da kishi kwarai da gaske namiji ko kanin ki uwa ɗaya uba ɗaya sai ku a ɗaki kuna gida ku biyu inda ya ɗaya girma ya ɗaya kadin ki ne fa uwa ɗaya uba ɗaya ya san ba abin da zai faru ya san ko mutuwa ba zai aure ki ba amma duk da haka a ransa sai ya ji kishi